boy, Studio TV. Watch it channel, Big Boy Studio TV. Chakuchi. Assalamu alaikum dan Fulani. Wa alaikum salam, barka da zuwa. Alaikum dan Fulani, yaya sunanka? Sunana Jauro. Jauro amanar Oji. Malam Jauro, ina so in yi hira da kai ne. Kai da saurara. Allo ka gani a hannuna? Ko carbi ka gani a hannuna? Yawwa, kalle ni sama da ƙasa sarai. Ka kira ni da sunana Jauro amanar Oji. Yawwa. To Jauro, gaya min 'yan takarkarin da dama sun fito. Takarar shugaban ƙasa, kowanne a cikinsu ya ba zama neman ƙuri'a. Idan misali suka ce sun janye sun baka daman shugaban wannan ƙasar, me za ka yi don ganin wannan ƙasa ta gyaru? Turka shi. Hai jama'a, ka ganni haka ko? Idan na zama shugaban ƙasa, abin da zai faru, zan dakatar da Andros. A bar kowa ya sha duk abin da yake so. Kwaya ce, dula ce, a bar kowa ya tsula tsayarsa yadda yake so. Kana jina ko ɗan jarida? Kaga wannan ƙasan ko? Idan na zama shugaban ƙasa, abu na farko da zan fara yi shine zan mai da Jimfi mataimakina, yadda duk wanda ya kawo mana raini zai tattaka shi. Ina fatan ka gane. Ka san Nazir ai? Eh, Mai atamfa. na gane shi, Wannan mawaƙin. na san shi. Wannan gwamnan Kano zan ba shi ya riƙe kawai. Ina fatan kana ganewa. To na gane dan Fulani, yanzu wata shawara za ka ba 'yan Najeriya dangane da zaben nan na 2027? Shawara ta ita ce, kowa ya tabbatar ya mallaki katin zaɓensa, yadda kowa zai zaɓa daman zaɓen duk wanda ransa yake so. Eh, hakan gaskiya ne Jauro amanan Oji. Ka san ƙasan nan fa ba aikin yi, matasa ga su nan barkatai, kamar kashe kana neman arne ne a Enugu, ga su nan ko'ina akwai su. Haka matasanmu ga su nan ba aikin yi kuma sun yi karatu, suna da kwalinsu. Ko ni kaina kar ga ganna haka kaga kaman ban yi karatu ba ne, ina da certificate, amma same da ba aikin yi a ƙasar nan. Ka san me na koma? Sashe-sake na koma, kuma duk da yake na yi karatu. Ayya Jauro, abu bai daidai ba. Na ƙware sosai a wajen sacen waya. Wannan wayan naka ɗan jarida ta yi kyau sosai. Magani? Wannan waya kai na ma ɓashe ta. Kamar ya dan Fulani, me kake nufi? Har tambaya ma kake, ina magana kana magana? Ai tunda ka san sana'ata, na ci wayanka a radu. Dan Fulani, interview nake maka fa. Ai kai ka san wani interview. Bar nan na ce. Ɗan shegiya, ai da ka tsaya ma kawai, da ka sha saurin nan a radun Allah. What?